Idan ana dara fidda uwa ake yi, ina 'yan mata manyan yara, iyaye, mata ƙananu da manya, to ga dama ta samu. Alhaji Abubakar Acha ya ƙware wurin samar muku da hijabs, dogayen riguna na zamani waɗanda ake yayi, such as hijabs, caps, Arabian gowns, and others. Ba iya nan kaɗai ya tsaya ba, yana yin harkar online business. Za ku iya placing order ɗinku daga kasuwa zuwa gida as a home delivery. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin sauƙi da rahusa da rangwame da cikin mu'amala mai daɗi tsakanin kwastoma da wanda yake siyarwa. Alhaji Abubakar Acha Ventures sun shirya tsab wurin gabatar muku da kaya ingantattu daidai da buƙatunku. Shagunansu suna daura da ƙofar 'yan goro a tsohuwar kasuwa Gusau, Zamfara State. Ko kuma a tuntuɓe su ta lambobin wayansu kamar haka. Allah ya ba ku iko da damar halarta, amin.